Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa cikin wannan makaranta ta mu mai albarka tare da ni Abdullahi Ma'az Yusuf. Za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai tura aiki daga kwamfiyuta zuwa waya, ko kuma daga waya zuwa kwamfiyuta, ko kuma daga kwamfiyuta zuwa memory. Masha Allah. Farko a jikin kwamfiyuta akwai abubuwan da ake kira port na kwamfiyuta, inda zaka zira USB. Idan aka ce USB ana nufin abun da yake shiga jikin waya ya shiga jikin kwamfiyuta, shine tsari na USB kenan. Misali, yanzu bari mu yi practical. Yanzu na zira USB ɗina a jikin kwamfiyuta, sannan kuma na zira shi a cikin wayata. Ina son zan ɗauki aiki. Gashi nan za ku ji ta yi ƙara, alamar ya hau kenan. Farko za ka je ka duba jikin wayar taka. A jikin wayar taka za ka ga Android can device da sauransu, sai ka danna. Kana dannawa zai kawo ma inda za ka yi selecting, sai ka sa shi a matsayin file. Ɓangaren wayar ka kenan, shine ɓangaren setting na waya. Za ku ji ya yi ƙara, alamar USB ɗin naka ya ba wa kwamfiyutar taka bayanan wayar taka. Sai ka koma, sai ka zo ka hau PC, this PC shine ake kira my computer. A wata kwamfiyutar za ka ga a maimakon wannan this PC ɗin da ya saka, a wata kwamfiyutar za ka ga ya sa maka my computer. So don haka sai ka lura da haka. Wannan shine ake kira da this PC my computer, amma yake rubutawa a nan ne da tunda wandutan ne dole akwai bambance shi yasa za ku ga ya samu haka din. Sai ka shiga ɓangaren my computer, sai ka yi right clicking kamar yadda na gaya muku, sai ka yi open. Kana yin open zai buɗe maka, sai ka buɗe shi, kai minimize ɗinsa zai zama gaba ɗaya. Farko wannan shine device na kwamfiyuta gaba ɗaya. Wannan local disk shine ɓangaren RAM ɗin kwamfiyutar taka. Wannan hard disk ne local disk D. Wannan kuma drive na ɓangaren idan ka saka DVD za ka yi kallo, to nan za ka shiga ka buɗe. Wannan kuma shine Infinix Hot 8, shine waya ta kenan da na saka removal kenan wanda ya shigo. So wayannan su na kwamfiyuta ne. Wannan hard disk ɗin kan kwamfiyuta ne, wannan kuma hard disk ɗin memory na ne na hard disk. So sai ka yi right clicking akan Hot 10 ɗin Infinix ɗin taka, sai ka yi copy. Kana yin copy, wannan ga internal ga sha, sai ka san ta ina za ka ɗauka. Yanzu ɗaukowa zamu misali, sai nake son zan ɗauki folder a cikin nan gurin, sai in shiga local disk, sai ka yi right clicking, sai ka yi ko double clicking kamar yadda ne, ko kuma wannan right clicking din wanda nake ta yi muku dai bayani akai, saboda yana da matukar amfani. So sai muke so za mu ɗauki Qur'ani ne. To Qur'ani shi kaɗai za mu ɗauka, na ɗaya ɗin nan banda na biyu da na uku da na hudu shine abin tambaya. So idan ba haka bane ba, sai ka ɗauki, idan guda ɗaya ne kawai sai ka yi right clicking akai, sai ka ɗauka ka yi right clicking. Kaga a maimakon yanzu open za ka yi shiga, sai ka koma ka yi copy. Idan cotton ne kuma ɗauke shi kenan za ka yi gaba ɗaya daga wurin. To copy na yi, sai ka yi copy, sai ka yi minimize ɗinsa. Wannan shi ake kira da minimize, rufewa kenan amma ba wai closing ba. Sai ka dawo kan desktop ɗinka in anan kake son kasa, sai ka yi right clicking again, sai ka taho a maimakon refresh sai ka yi paste, shine ajiyewa kenan. In aka ce paste ana nufin ajiyewa, sai ka aji. So matsalar da aka samu, wannan ɗan ƙarar da ta yi USB ɗin ya goce, don haka sai ka daɗa komawa ka zare, ka daɗa gyara USB ɗin, ka yi connecting ɗin wayar taka da kwamfiyutar. So idan ka daɗa yin connecting, shine zai baka damar zuwa ka ɗauko abin nan. Kamar yadda na ce, sai ka daɗa shiga jikin this PC ɗin, ka yi double clicking akai. Idan ka yi double clicking akai, sai ka buɗe abu saboda ka dinga gani sosai. Sai ka jira ya gama buɗewa.
buɗewa sai ka shiga hot 8 ɗin kamar yadda muka gani ya kawo mana, sai ka koma ciki. Kana koma ba wai dole sai wannan waƙar da duk abin da kake son ka ɗauka a nan zai ɗau. Ba dai misalin da muke yi, idan kana son ka ɗauki iya wannan ne shi kaɗai kawai, kamar fim ne ko fim, kawai sai ka yi kwafi. Kana yin kwafi sai ka yi right-clicking, sai ka koma can, sai ka sauko, sai ka yi paste. Za ka gan shi ya sauka yanzu nan ba. Sai ka yi paste. So in bai nuna ma kansa ba kamar yadda yanzu da muka kwafi ɗin bai zo nan ba, za ka iya komawa kan shi hard disk ɗin naka, shi kai flash ɗin naka, kan wayar taka kai nake son in ce ma, sai ka koma sai ka yi kwafi in shi in folder. Misali wannan kake son ka ɗauka Abdullahi bin Hausa, sai ka koma nan sai ka ajiye ta. Kun ganta nan ta zo, wannan ita ce. So bayan wannan kuma sai kake son ka ɗauki bayan wannan sai ka ɗauki misali wannan sai ka ɗauki wannan me ake ce gargaɗi, wannan fim ne, sai ka koma kan desktop sai ka ajiye shi. Kun gani yana tafiya. Shi ne yadda ake ɗaukan abu a waya a dawo da shi kan kwamfiyuta. Idan kuma kana son abun a kwamfiyuta yake, ka ɗauke shi ka dawo da shi a kwamfiyuta yake son ka tura shi cikin waya, to shi ma dai kamar haka ɗin ne, yadda kai wancan haka za ka yi wannan. Shi ma sai ka yi kwafi ɗin na kan kwamfiyuta ɗin. Misali wannan agogon muke son mu ɗauka, sai ka yi kwafi ɗinsa, sai ka yi kwafi ɗin shi agogon misali haka, sai ka koma this PC ɗin, ka koma this PC sai ka je ka lalubo ita wayar taka ga ta nan. In sun kai guda 10 ka jera su da anan za ka ga su, sai ka shiga Infinix ɗin, sai ka koma sai ka yi right-clicking a kai, kawai sai ka yi paste. Za ku ga ya shiga, gashi nan ya wuce. Wannan shine yadda ake tura abu a kwamfiyuta ko a USB ko a ko menene, in dai kana son ka tura abu ta hanyar nan, in ka yi zai yi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.